Bismillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lalai marhaba a cikin shirinmu na kundin iyali, inda muke tattauna ainihin abubuwa waɗanda suke kyautata zamantakewarmu, gidajenmu su samu natsuwa, a samu jin daɗi da walwala, sannan kuma mu samu hanyoyi da mafita akan wasu matsaloli da kan iya faruwa yau da gobe. Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu dace. A yau, ‘yan uwana masu albarka, kai tsaye da mazaje nake waɗanda suke son su san wai me mace take so a wurin namiji. Wane namijin ne tauraro? Wane namijin ne ya wuce tsaransa amma fa a wurin mata? Wannan namijin wanda ya yi zarra, wanda dukkan wata ‘ya mace tana son a ce wannan shine mijinta, shine tauraronta. Waɗannan sifofi a yau su za mu ɗan zaƙulo su mu fito da su domin ka inganta rayuwarka. Idan kana da aure, ka ƙara kyautatawa, ka ƙara sanin abin da ‘ya mace a matsayinta na ‘ya mace take so a wurin namiji. Idan kuwa baka da shi, ka ƙara kimtsuwa, ka shirya domin ka dace da wadda za ta zamanto abokiyar rayuwarka a nan duniya, kuma a haɗu lahira a cikin aljanna ta firdausi insha Allah, a ji daɗin zamantakewa. Sifofin ɗa namiji abin soyuwa a wurin ‘ya mace. Abu na farko, mu sani cewa ‘ya mace ya kai wannan namiji tana son mutumin da yake da amana, wato a taƙaice dai mai addini, yake da tsayawa akan maganarsa, yana da gaskiya da riƙo da alƙawari. Mutumin da in ya ce kaza ne, to hakan take, idan ko za ka bincika za ka samu kamar yadda ya faɗa. Ba yaudara, ba ƙarya a cikin maganarsa. Yana da addini, ya tsayu da ka gan shi ka ga namiji ne wanda yana da ɗabi'u managarta, abin da ake kira da larabci mabade, wato principles, akan dukkan wani al'amari nashi. Addininsa shi ne a gabansa, domin addini ba abin da yake kimtsa namiji, ya shirya shi, ya ɗorar da shi akan turba mai kyau irin addini. Shi ne zai koya masa gaskiya, domin ya san hukuncin Allah akan mai ƙarya, ya kuma san rabon da zai samu a wurin gaskiya. Yana da amana da alƙawari, domin ya san me Allah ya faɗa, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Halaye managarta, ɗabi'u jajirtattu, tsayayyu, masu kyau, wato namiji ne shi. In ya faɗa mai cikawa ne, to wannan ɗabi'a ‘ya mace na son sa. Allah ya sa mu dace. Ɗabi'a ta biyu shine ‘ya mace tana son namiji mai kaifin hankali da basira da zaka. Abin nufi a nan, yana hangen nesa. Idan zai ɗauki mataki, yakan haɗa ɗaya da biyu, bi ma'ana yakan gina hukuncinsa a bisa ilimi. Idan ya furta kalma, za a auna ta, a ji ta da nauyi. Kaifin hankali da basira da hangen nesa, wannan zai baka dama a wurin ‘ya mace ta ji cewa lalle mijinta ba ainihin balidi ba ne, ba mara tunani ba ne, yana aunawa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bambanta ɗa namiji da ‘ya mace. Ɗa namiji yana amfani da abin da ake nufi da mantiƙi, wato yakan yi lissafi a komai nasa. ‘Ya mace galibi abubuwa na zuci, emotional, tausayawa, ƙauna,
da ainihin abubuwa waɗanda sun shafi zuciya, shi ta fi rinjaya a kansa. Kai kuwa a ɗabi'arka shi ne kakan yi lissafi, to akwai buƙatar ka ƙara a kan abin da kake da shi na ɗabi'arka. Yayin da aka same ka da rauni a matsayinka na namiji, a inda bai kamata ka yi kuka ba, a ganka kana kuka. A inda bai kamata a ganka kana dariya ba, a ganka kana dariya. Inda ake buƙatar jajircewa da tsayuwa, a ganka ka tsaya, ka jajirce. To kaifin hankalinka yake nuna wannan. Ka san mataki, ka san ina ya kamata ka yi dariya, ka yi murmushi, ina ya kamata ka tausaya, ina ya kamata ka yi kuka. Manzanka annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin koyinka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka yake. In ya zo gida, in ya zo wurin iyalinsa, za a gan shi cikin annashuwa da jin daɗi. Amma fa da an taɓa haƙƙi ko wani haddi na hududi na Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah ya ce kar a wuce, to a tsaya nan. In aka wuce, za a ga fushin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Namiji kenan. Kaifin hankali, kaifin basira, sanin ya kamata, ɗora komai a inda ya dace. To idan ka samu kanka a haka, to ina gaya maka za ka ga matan da za su kewaye ka, suna ƙaunarka, domin ka dace da sifa ta namiji. Sai na uku shi ne ya zamanto namiji ya zama yana da wani abu na kulawa. Yana da kulawa a wurin ƴa mace. Yakan iya fahimtar matarsa a wani hali take, a wani yanayi take. Kafin ta faɗa, ya sani yau tana cikin jin daɗi, tana cikin annashuwa, zai tambaya, masoyiyata, ko da an miki bishara ne? Ko wani abin ya zo ne? Ko aljihunki ko alat ya shiga ne? Bi ma'ana ya ganta, ya fahimci halin da take ciki na jin daɗi da annashuwa. Idan kuwa tana cikin wani yanayi mara daɗi da damuwa, yakan iya hange, yakan iya fahimta, yakan gane da wuri kafin ma ta faɗa, yakan ba da kulawa kuma ya ɗauki mataki. Yi magana, ya kusanto ta, ya ji me ke damunta. Akwai kulawa a wannan namiji. Tana buƙatar taimako ne, a taimaka mata. Shawara take buƙata, a ba ta shawara. Saurarenta take so a yi, ta yi bayani. A shirye yake wannan namijin ya sadaukar da lokacinsa, ya sadaukar da ainihin abubuwan da ke gabansa, domin me? Ya daɗaɗa wa matarsa. Yana da kulawa, kuma yakan ɗauki mataki wanda ya dace domin kyautata zamantakewarsa da matarsa. Mata suna son kulawa. Mata suna son wanda ya damu da al'amarinsu. Mata suna son wanda yake sauraron su, ya ji su, ya kuma fahimce su. Wannan zai baka sifa ta namiji. Shi yasa Allah ya baka jagoranci da shugabanci a gidanka, domin me? Ya zamanto kana kula da abin da yake gudana. Abin farin ciki ne, ka taya farin ciki. Abin da yake buƙatar ka ba da kulawa, ka agaza, ka taimaka, ka bayar. Shawarwari ne, ka bayar. Saurare ne, ka saurara. Allah ya samu dace. Sai abu na gaba wanda ƴa mace take so a wurin mijinta, namiji ya zamanto ya siffatu da waɗannan sifofi, shine ya zamanto yana da ɗan barkwanci. Abin da nake nufi a nan, namiji ba wai jarunta ba ne a gan shi ƙiƙam, fuska ba fara'a, ba tausayi, balantana rahama. Mace tana son wanda zai ɗebe mata kewa, wanda zai ɗan ba ta dariya a wani lokaci, ya kalli fuskar ta yi murmushi, ya sanya ta dariya, ya ɗan zaulaye ta, yi mata wani abu wanda ta san wato tsokana yake yi, na ya ja hankalinta, ya sanya ta cikin dariya, ya sanya ta cikin farin ciki. Namijin da baya da ƙwarewa a wannan, ba shakka zai samu matarsa a cikin gajiyawa, a cikin rashin walwala. Lokacin da yake so ya same ta tana cikin fara'a, sai kuma ya same ta ba ta ciki. Domin me? Ai sai ka bayar kake samu. Ƙa'ida ce ta rayuwa. Idan ka aje za ka ɗauka. In ka yi murmushi, a fuskar matarka za ta yi maka.
in ka ɓata rai za ka samu ɓacin rai. Ana so ka furta kalmomi da za ka sanya ta farin ciki, ka sanya ta a cikin annashawa da jin daɗi. Waɗannan sifofi, ‘yan uwana masu albarka, mazaje, wasu ne daga ciki waɗanda za su taimaka maka domin me ka samo ‘ya mace. Amanarka, wato addininka, halaye, in ka faɗa hakan ne, gaskiya ne, in ka alkawari za ka cika, ba ƙarya ba yaudara. Kaifin hankali da zamanto mai hangen nesa. Duk lokacin da ka faɗi magana, in aka tsaya aka yi nazarinta, aka auna ta, za a same ta da nauyi, za a same ta akwai hankali, akwai ci gaba, akwai hange. Kulawa, abu na uku kenan. Mata suna son wanda yake kula da al'amarinsu, wanda yake damuwa da al'amarinsu. Ka iya fahimtar halin da take ciki tun kafin ta furta. Wannan sifa ce mai kyau, kuma ka taya ta, ka taimake ta, ka agaza mata, ka ƙarfafa ta. Sai abu na ƙarshe, abin da muka faɗa a yau shi ne ka zamanto mai ɗan barkwanci, mai sanya ta annashuwa, mai ɗebe mata kewa, mai jan hankali. Idan kai wannan, kai ma za ka samu daga wurinta. Allah ya mana albarka, ya zamanto mun kasance mazaje na gari, mazaje masu sifofi irin na manzanmu, masoyinmu, abin koyinmu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Take